musu gaskiya wallahi mun gaya musu mutane ne makiya Allah, mutane ne musulunci baya cikin zuciyarsu wallahi. Shedan yayi musu fitsari, sun lalace, sun tambade, suna kallon kudaden su dake Switzerland, kudaden su dake America, kudaden su dake Germany, ƴaƴansu sun kwashi ƴaƴansu sun kai Ingila, sun kai America, sun kai ina, suna can suna karatu, sun kawo ƴaƴan talakawa suna bautar da su, suna kafirtar da su, suna wulakanta su. Yau ka je ka bincika duk irin hukuncin da an kai a majalisa, wallahi wannan hukunci in dai babu sandan nan ta siyasa bai inganta ba, bai inganta ba. To shari'a wannan ta Allah mahitatta guda ɗaya ne tak, shari'a yani ta court mahitatta guda ɗaya ne, ka yi ta ba tare da kai believing da ita ba. To mafi yawan 'yan boko mun sun believe in the constitution, wanda duk ya believe in the constitution kafiri ne. A zuciyanka dole ka yadda constitution ƙarya ce, in ba haka ka yi ba mu aya Qur'ani wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Ɗaya kenan. Ta biyu, wa man lam yahkum bima فأولئك هم الظالمون. biyu. Ta uku, ɗoram. ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون. in banda wata fassara Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu da mu halaka. Abdullahi dan Abbas da ya zo kan ayoyin nan guda uku, ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون. عبد الله بن عباس yace to ɗayan biyu, na farko dai shari'a wagga da Allah ya tsara dole ita ɗaya za ka yi believing da ita ɗaya za ka yi imani cewa shari'a ce. Bayanta duk wata shari'a da za a yi dole zuciyarka ta ɗaukan maka ƙarya ta za a yi, bari dai in hau teburinka na ƙarya. Abinda za ka ɗauka in a zuciyarka ba ka jin cewa constitution kahirci na, a zuciyarka ba ka jin cewa dokar bature wadda ba ta Allah ba kahirci ta, wallahi kalmar shahada ka ba ta tsayu ba. Amma in baka yi imani da ita ba, Abdullahi dan Abbas ya ce to an samu al-kufur dunal kufur. Ka dibi ko tafsir bin Kasir, al-kufur dunal kufur, shari'ar da ka gama yi ta rubuce na tura Jacob kaza, Jehovah 19 kaza, an yi kaza, kahirci ta ita shari'a, amma kai baka kahirta ba don baka yi imani da ita ba. Ko ina dalili? Allah ya ce illa man ukriha, man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. To sai dai walakin man sharaha bil kufri sadran fa alaihim ghadabun min Allah wa lahum adhabun azim. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce duk wanda ya ware kirjin shi akan kahirci to ya tabbatar da yana da wulakanci guda biyu, da hushin Allah da azaba mai girma. Saboda haka dole ne kahirci kai bara'a da duk abin da a kahirci, ko da ko lalura ta sa ka samu kanka a cikin bisa lalura. Sai Allah ya ce wallahu a'lam illa man ukriha, sai wanda dole ta kai shi, tilasta shi an kai ga kalmar kahirci, tilasta shi an kai ga aikin kahirci, wa qalbuhu mutma'innun bil iman, zuciyar shi amma tana cike da full belief cewa abinda Allah ya tsara shi a tsari, abinda Allah ya faɗa shi an magana kuma shi kai imani da shi. To in kana da irin wannan ruhi a cikin zuciyarka, innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa. To wannan shi zai taimake ka ka zama magistrate. Wannan nassin, wannan ayar Qur'ani ita za ta taimaka ma ka iya zama police, ka iya zama custom,
ka iya zama migration, ka iya zama da sauransu. Sai dai matsala guda ɗaya kuma dole ne sai in akwai wani mataki da kake iya ɗauka cikin wannan matsayin. Akwai wani mataki da za ka iya ɗauka, in babu to matsala kuma tana iya shiga daga baya. Ashe dukkanin wanda ya samu aikin gwamnati local government bai ma addinin shi aiki yana cikin hadari. Duk mutumin da ya samu aiki a state ko gwamna ko deputy gwamna ko speaker ko wani albarka zamanka kana jagorantar mutane, wallahi akwai matsala wurin kalmar shahadarka. Haka in mutum yana a national assembly ko yana shugaban kasa, dole ne sai mutum ya duba dama da hagu ga abin da za ka iya gyarawa ka cire ka tsabtace shi gaba ɗaya.